那这小光毛发啦，那都那都干掉你吧，这得赶紧去干那。瓜啦，菠萝瓜啦，是呀卡。你山路的爸妈不得，你山路的爸妈，那阿对山路的爸妈不得了，他开起的爸伊，那看的那没见路，你啊我个爸他的开的皮，我也买一个小毛路。In God, I am a yaro, while I babi do baba. In God, I am a maulu hala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masukallamu barkanku de yau sannan kuma barkanku da saduwa da mu daga nan sashen Hausa na radio da television Annasir Mustaqilla madubin jama'a. Masu kallon mu kamar yanda kuka sani sashen Hausa na radio da television Annasir Mustaqilla yana nan akan aikin sha 100% kuma yana nan akan program na kowace rana da kowane irin langa na kasa. Dan haka sashen Hausa na radio da television Annasir Mustaqilla a yau ma dai bi iznillahi yana so ya tunatar da al'umma cewa Annasir Annasir Chat Venkat tana nan kuma ta dawo a yadda take. Sai dai ga wanda ba su san yadda aka yi aka canza wato precamps na Annasir ba, Annasir ta dawo da precamps ɗinta wato 2399 wato 12399. To don haka ga wanda ba su da sashen Annasir a tele ɗinsu za su iya yin niveau recharge ko kuma su ɗauki wannan lamba ta precamps, za su samu Annasir a kodayaushe kuma akan aikinta yadda ta saba na gabatarwa wato masu kallo al'adun da suka shafi al'adunmu na kasar Chadi da kuma al'adun da suka shafi al'adun kowane yare na kasar. To don haka masu kallonmu a yau muna ganin wato sashen namu yana aiki ne on direct, idan ma mutum yana da buƙatar wato ya share ka ko kuma ya dan bada wata fikira akan abin da muke gabatarwa al'umma kai tsaye zai iya kiran lambar tamu wato 66 22 01 80 ko in ce 66 22 01 80. Wannan lambobi dai da kuka sani su ne waɗanda kuka saba bin wato Annasir da su a kodayaushe. Idan kuma lambar Tigo ce za ka iya canza 99 ne kawai, 99 20 01 80. Sashen Hausa na radio da talabijin Annasir Mustaqilla za ka iya jin mu ta radio idan ba ka da abin kallo ko kuma za ka iya ganin mu wato kai tsaye a tele 100% kuma kowace rana da kuma kowane lokaci. Don haka masu kallon mu maza da mata, babba da yaro, a yau wato muna farin ciki na ganin cewa wannan tasha taku mai albarka ta dawo akan aikinta yadda ta saba. To don haka wato masu kallonmu kira ko kuma in ce wato saƙo muhimmi ga al'umma ƙasa ko kuma in ce ga ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasa bai wuce a ce muhimmatu da lafiya da kwanciyar hankali. Yau duk inda aka ce lafiya, wato ba sai zaman lafiya kaɗai ba, hatta lafiyar jiki jisiminka wato muhimmiya ce. Saboda yau ka kula, idan rashin lafiyar ba a kanka bane ko kuma ba a garinka bane, akan wani ne ko akan wani ɗanka ko a garin wani ne, za ka ga cewar hankalin mutane ba a kwance yake ba. Saboda sai da lafiya hankali yake kwanciya. Kuma yau ba wani abu bane yake kawo tashin hankali ko tarzoma ko kuma wato rashin zaman lafiya illa yara matasa. Yara samari matasa, ya kamata a ce kun bi maganar iyaye, kun bi ƙaulin iyaye, saboda tarbiyya ita daga gida take tashi. Duk ɗan da kaga ya fahimci menene tarbiyya ko kuma ya fahimci menene zaman lafiya, to ya samu kyakkyawan tarbiyya ne a baya.
to wannan haƙƙi ne na iyaye da su tashi haikan kai tsaye akan yara matasa masu jini a jika. Allah ya albarkanci ƴaƴa gaba ɗaya, ko kuma in ce Allah ya albarkanci al'umman ƙasanmu da ƴaƴan ƙasanmu gaba ɗaya. Alhamdulillah, yau duk inda yaro yake ya san girman na gaba da shi. Kuma a wannan marra da ake ciki, ko kuma in ce a wannan hali da ake ciki, yau duk ɗan da ya ɗauko wa ubansa tashin hankali ya san hankalinsa ba a kwance yake ba, saboda ba zaman lafiya kenan. To don haka muka ce wato lafiya ita za mu fara sawa a gaba, don idan hankalinka a kwance to kana da lafiya, idan kana da lafiya gidanka lafiya, ƙasarka lafiya, wajen aikinka lafiya, al'amarinka lafiya, to kwanciyar hankalinka za ta daidaita don ka nemi ci gaba. Saboda wannan nukta ukun, ita lafiya ita ce abin nema da farko, sannan a samu kwanciyar hankali, sannan aka samu kwanciyar hankali, sannan kuma sai a lalibi ina ci gaba yake. Don wannan guda biyun su za su baka fursa ka nemi na gaban. Yau ko bishiya ko iccen da ke cikin jeji, ko ciyayi, ko dabbobi, ko wani ƙwaro, ko tsuntsu, ba abin da ya fiye masa mahimmanci a rayuwa, duk da cewa dabba ne ko ba magana yake ba ko itace ne, amma ya tabbatar da cewa lafiya ita ce muhimmiyar abu a rayuwa. Saboda idan tsirrai ne na cikin gona ko na cikin jeji, waya Allah ciyayi, waya Allah bishiyoyi, waya Allah dabbobi, idan suna da mai kula da su, ko a cikin gari ko a jeji ko a wani ƙauye, idan mai kula da sun nan fa ba shi da lafiya, to ba shi da kwanciyar hankalin da zai zo ya kula da su, wanda su ma za su rayu. Sai shi yana da lafiya kuma hankalinsa a kwance, sannan zai samu damar da zai iya kula da ɗan adam ko dabba ko tsirrai na cikin jeji. Idan mai kula da su yana da cikakkiyar kwanciyar hankali ta lafiya, sannan zai iya kula da su, su ma kuma su ci gaba. Muddin abin da ya zama na tsirrai ne ko kuma yana buƙatar kulawa sannan ya ci gaba, aka ce mai kula da shi ba kwanciyar hankali sakamakon rashin lafiya, to shi ma in dai ba na, in na mutuwa ne ya mutu, in kuma na ƙamewa ne ya ƙame, ba ci gaba. To don haka muka kira da al'umma na ƙasa gaba ɗaya, musamman ma muwatanin ƴan ƙasa na gari, musan cewa meye muhimmancin lafiya a tare da mu. Tunda a yau dai duk al'amarin da mutum zai yi shi ne ya ga cewar ya samu ci gaba a al'amuransa. Kuma yau alhamdulillah muna da malamai masana masu ilimi, in ma musulmi ne, in ma kiristoci ne, in ma wani wato addini ne, wato muna da masu ilimin da suke sanar da al'umma ko kuma suke faɗakar da al'umma muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali ta yadda ya kamata a samu ci gaba. Tunda sai da waɗannan ɗin, to dalilin da ya sa a yau muke ganin kodayaushe sashen Hausa na rediyo da talabijin An-Nasr Mustaqilla tunaninsa a kodayaushe taya za a yi al'umma ta kasance cikin nishaɗi, cikin jin daɗi da faraha, ba tare da tunanin wani abu ba ko kuma wata mushkila ko wani tashin hankali. To shi ne ya muka ga cewar ai ba abin da ya fi yau mu nema daga malamanmu ko jagororinmu, illa wato saƙo ko kuma wato tau'iya da fahimtarwa ta zaman lafiya a tare da mu, don samun ci gaban kanmu da al'ummanmu da ƙasarmu. To don haka wato ya kamata a ce a kodayaushe malamai masu ilimi da ainihin wato masana
da ma'aikata da mahukuntan ƙasa, wato su ne jagororin al'umma, su ya kamata a ce a tsakaninsu suna da ittifaki ko kuma in ce wahadaniya, wadda shi wanda za a jagoranta muddin ya ga cewar masu jagorantar nasa wato suna cikin matsawa ɗaya ne, to shi ma zai iya yin wato ittifakin da zai iya yin biyayya ta yadda zai bi jagororin nan nasa ta cikin ladabi da biyayya. To da haka masu kallon mu a yanzu sashen Hausa na radio da talabijin Annasar Mustaƙilla, a can kabin technique dai muna da wato ainihin wato director Basha, wanda aka fi sani wato da wato Bakhit Abubakar Barugu, shi ne wato yake jiyar da masu kallo, wato ko kuma yake ganar da masu kallo wasu fasil don jin daɗin ci gaba da ainihin ganin wannan sashe na radio da talabijin Annasar. Al'umma yanzu za mu barku da wato DJ Basha don ya ba mu fasil kaɗan don masu kallo su samu share kwantsar idanunsu a sha kallo lafiya. Kaji an yaba dandam mado anamai ku ba tuno batun jago ba da adu mai hagun mai da mai hagun kakkiya ka koma dama damma da fiti kidin kututuru na bakura tuna ma hagu kasi na yamma ga yini rigi mahala tu mai lima koiro ma mutuwa ina ruwan ci da soho ta kila kula jidan dandam sanu da fama bale da sanu da fama na abu sanu da fama madara da kai da ba yi na kan da kanan jin doho ni ga gaban ka da kalbi goje mai yi ta sama hudo in canji ile hakin da kalamu no lafiya aka maki gawa yawa gagara ka ga sababi nan ka da arabu ta fara ma da baka san halika ne an ajali ba sanu da ti ba shi da mutuwa ke da kina kai da masu kallon mu da fatan wato kun nishadantu sannan kuma kun gamsu da wato ainihin fasil na wasan gargajiya da kuma wato mai kaɗa molo wato ainihin ɗan anace. Yau dai ina ganin kamar wato ɗan anace ya tunatar da manyan mu ko kuma in ce manyan dattadawa ya tunatar da su da. To don haka muke ganin ya dace a koda yaushe sashen Hausa na radio da talabijin Annasar Mustaƙilla, masu kallo maza da mata, kuna bibiyar shi a koda yaushe. Sannan sashen Hausa na radio da talabijin Annasar Mustaƙilla wato back party ko kuma in ce kofofinsa a buɗe suke ga duk wani mai kallo ko kuma duk wani mai sana'a ko ɗan kasuwa akan tallata hajoji na kasuwanci ko na sana'a ko wasu abu baɗe da ake yin su a cikin gida wanda mutane ba su san da su ba, ko kuma wasu kasuwanci da mutane suke sanya su da al'umma kuma ba a san da su ba, to sashen Hausa na radio da talabijin Annasar a shirye yake don ku kawo tallace-tallacenku don wato a yaɗa wa al'umma don samun ci gaba a kan wannan al'amari. To da haka masu kallon mu yanzu za mu koma wato kan nuktar wato da muke magana a kai, wato shi ne burinmu dai a ce kwanciyar hankali. Kuma yau kwanciyar hankalin nan a ko'ina a duniya ita ce mafi a'ala ga duk al'ummar da take son cigaba. A nan zan yi kira ga al'ummarmu da jagororinmu na Hausawa, wato musamman ma wato shabda rasar da muke da su, da kuma mu al'umma da muke bin jagororinmu ta yadda suka tafiyar da mu. Ya kamata a ce yau al'umma ko ina take a duniya ta tsaya ta san yau ina ta dosa. Amma ba zai yiwu a ce jagororinmu su ba su san ina suka dosa ba, sannan su waɗanda ake jagoranta su ma ba su san ina suka dosa ba. To fi sabilillah, wato wannan ba ƙaramar matsala ba ce a rayuwa, a ce yau al'umma bata san jagoriya fitacce ɗaya wanda zai faɗa a ji ba sakamakon rashin jituwar jagororin. Kuma rashin jituwar jagororin nan, alhamdulillahi
ba mu sani ba dai su jagororin idan akwai wata matsala da suka tsane a tsakaninsu ko kuma akwai wani entere ko kuma wani interest da su suke gani shi yake kawo musu rashin jituwa wanda har ba za su tsaya su jagoranci al'ummarsu ta yadda za su san ana jagoranta su da ma'ana ba to ya kamata a ce sun zauna sun fahimci wannan matsala da take tsakaninsu duk da cewa da yau a duniya alhamdulillah ko ina a duniya kowa ya san duk abin da za a ce za a shirye maka gaba wasu su shige maka gaba akan matsalar ka su ga sun kashe maka wannan matsalar to idan sun ni da karfinsu da gumunsu to kai mai abin hakika ka san za ka yi da aljihunka wannan abu ne sananne to amma menene matsala wanda su jagororin tunda sun san abun nan suna yi ne dan Allah sun tsaya ne dan su ceci al'umma sun tsaya ne dan su kwato wa al'umma haƙƙinsu to menene matsalar da ba za su iya su fahimci junansu ba su zama nafsar wahi idan akwai wani entere ko kuma wata shigarwa da ku kuke kyashin cewar wannan ce ta sa ba za ku jutu a tsakaninku ba to sai ku tsaya ku yi ittifaki ku yi wahadaniya ku yi yarjejeniya akan in zalamar ce ma in cutar ce ma kun yadda da ku cuta kuma ku raba tare a'a idan za ku yi ne dan Allah ko kuma ku ceci al'umma kuwa al'umma aiki sai ku yi ittifaki za ku yi ne tsakani da Allah da karfinku da juhudinku da aljihunku in na samu ne kun yadda ku samu tare in na batarwa ne ku batar tare amma muhimmi shi ne ya zama na baka ce na ce an fahimci juna an zauna wuri ɗaya sannan ita ma al'umma za ta san ina ta sa gaba amma ba zai yiwu ba a ce yau jagorori kansu ba su san iya limit ɗinsu ko kuma iya matsayinsu da ya kamata su taimaka wa al'umma ba ko kuma a ce jagora wanda shi ne zai jagoranci al'umma ya wakilce su bai tsaya ko kuma bai san iya matsawarsa da hududinsa na kan aikinsa a kan al'umma ba don duk kowane jagora yana da iya damar da aka bashi duk abin da ya zartar ya zartu duk abin da ya shawarta al'umma ta yadda aka yi ya tabbagu to amma a ce wai a koda yaushe ku masu jagoran mutane kuna wakiltar al'umma ku kune wato ba ku samu fahimta a tsakaninku ba to ya za a yi al'ummar da take bin ku ta fahimce ku ai idan wani reni ya biyo baya ko kuma idan wani wato rashin wato girmama na gaba ya biyo baya to ya samu asali ne daga ainihin laifin su na gaban tunda dai shi wanda ake jagoranta shi ba zai so a ce wannan ra'ayinsa daban wannan ra'ayinsa daban ya zaɓi wanda ya yi masa sannan ya bi sa ba a'a wannan ba adalci ba ne adalci shi ne a tsaya a yi yarjejeniya tsakani da Allah a duba ta yaya za a tafiyar da al'umma a kan abin da ya dame ta ta yaya za a ceto al'umma a kan abin da ya shige musu duhu ko kuma aka cuce su a kwato musu haƙƙinsu amma ba kowanne ya riƙa tunanin ɗayan yana min hasada wannan yana min hasada to in haka ne akwai wani entere da ku kuke gani a tsakaninku yana samuwa saboda shi kuke wa kanku kyashi to ku dawo ku yi ittifaki ku daidaita mana akan wannan entere in kun samu ku raba ko kuma in na cin wahala ne ku sha wahalar tare saboda al'umma kuke wa aiki to shi sa muke ganin ya dace a ce jagorori su ya kamata su fara zama su fahimci tsakaninsu su fahimci junansu tunda akwai malamai akwai masana akwai masu ilimi ta yadda za ku fita haƙƙin kowa amma shi wanda ake jagoranta shi ba wai zaɓinsa ba ne a ce wai sai wanda ya mar zai je sai dai in halin ku ne ya kawo haka to don haka muke kira ga al'umma wato da musamman ma manyanmu jagororinmu na Hausawa da kuma su ainihin al'umma waɗanda ake jagorantan a zauna a fahimci juna a shawarci juna kuma kar a raina maganar mutum ko kuma a raina mutum shi ne duk yake kawo wato wasu matsaloli
a yau ba wanda Allah ya halitta banza, Allah bai halicci banza ba, duk makhluki a duniya akwai mu'jizar da Allah ya masa. Wani ana rena maganarsa ko kuma ana rena shawararsa, wataƙil a cikin maganarsa za a tsinci abin da zai iya amfanar al'umma. To amma sakamakon rashin fahimtar haka, sai ya sa idan kai ba wani bane ko kuma kana da wani abu ko kuma kai ma mai faɗa a ji ne ko kuma dai kana wannan, wato kai in dai ya zamana dai mutum ne talaka, wato kai ba muhimmi bane a cikin al'umma ko kuma ba da shawara ta yadda za a tafiyar da al'umma, to wannan kuskure ne. In kuma akwai waɗanda su sun ɗauki kansu shikenan su ne masana, su ne masu ilimi, to ina ganin shikenan kalar ilimin nasu ya ƙare. Tunda in dai ka ɗau tamkar cewa kai kafi kowa sani, to kalar kai ka gama sani kenan a duniya, babu wani sani da za ka iya ƙaruwa da shi. To don haka muke kira ga al'umma, musamman ma jagorarinmu, da su tsaya su tauna kuma su yi tunani su ga menene mafita. Wannan haya ɗin ba shi ne mafita ba. Don kowanne sai a dawo kuma a riƙa ganin cewa kuna yin abun ne wato don samun wani interest naku ba don Allah ba. Bayan a ido idan aka gani ɗin wasu abubu ɗin jagororin sun fi ƙarfinsa, duk wanda aka ce jagora ne, inna izzata lillahi jami'a, duk wanda Allah ya ɗaukaka shi ya ɗaukaka shi, mutum baya ba kansa. To sannan kuma mu waɗanda ake jagorantan, mu kuma muna so mu rinka ganin abin da zai rika tafiya da tsari, wanda za mu iya yin alfahari da cewa muna tafiya kan tsari. Amma ba zai ba kullum mu muna tsine wa kanmu ba mu da tsari, wani daban ma ya tsine mana ba mu da tsari, to waye zai gyara mu ko kuma waye zai kai mana gyara? To don haka wannan shawara ce dai da nasiha, da kuma ganin cewar wato duk wanda yake neman cigaban al'ummarsa ko kuma yake neman alheri ga ɗan uwansa ko ƴan uwansa ko ƙasarsa, bai wuce wato shi ma ya bada iya nasa fikirar da ya sani a cikin al'umma. Dan dai inda aka ce fikira ilimi shi yake kawo tafakkur, duk abinda aka ce ba masu ilimi malamai, to ba tafakkur tunatarwa. Shi kuma tafakkur yau muhimmi ne a rayuwa, mu riƙa tunatar da kanmu abinda muka ga wato muna aikata sa ba daidai ba. Mu duba gaba mu bar baya, akwai abinda mun aikata a baya a kan rashin sani, to a duba gaba a tafiyar da ake yanzu menene mafita? Haɗin kai da fahimtar juna shi ne mafita. Yau ba ci gaba a duniya da faɗa ko doke-doke ko zage-zage, ci gaba yana ga fahimtar juna da magana. Ka kawo ra'ayinka, in ka ra'ayina, mu zube ilimin, mu girgije, mu fidda natija guda ɗaya wadda za ta amfani al'umma. Ba wai gaba ba ko hamayya ko kuma jin haushin juna, duk wannan wato ba halal ba ne. Halal shi ne kawai mu fahimci abun nan da daɗi ba daɗi, in an ci gaba dai ba mutum ɗaya ne ya ci gaba da al'umma ce ta ci gaba, in an ci baya ba mutum ɗaya ne ya ci baya ba al'umma ce ta ci baya. To mu muna sa ran da fatan ci gaba. Shi kuma ci gaba sai da fahimtar juna, sai da kawar da abun da aka ji a kawar da shi, abun da aka gani a kawar da shi, a hangi wanda zai zamana shi ne a ala, shi ne mafita. To don haka sashen Hausa na Radio da Talabijin An-Nasr Mustaqilla a yau Alhamis da ƙarfe 4 har zuwa ƙarfe 5, wato wannan rana ce da ko da yaushe duk sati za ku rika samun mu akan wato net na An-Nasr Mustaqilla mudubin jama'a. To don haka masu kallon mu a yanzu za mu koma dai kabin teknik don mu samu wato DJ Basha ya kuma ba mu wato fasil kaɗan don al'umma su ƙara share kwantsar idanunsu, kafin nan kameraman ɗin wato Tega Said Ibrahim, Mega Said Ibrahim shi kuma wato ya bamu lafiyayyen fitila a shakar. Thank you.
لمحبي الاستماع ومحبي الثقافة والتراث التشادي، تجدون النصر اف ام على الراديو بتردد 102.1 لكل المستمعين في داخل جمينة وضواحيها، نقلة نوعية جديدة في الإعلام التشادي. شعارنا: لا خير فيكم إن لم تشاهدوها، ولا خير فيكم إن لم تسمعوها. النصر بعيون جديدة للوطن. To alhamdulillah masu kallonmu, da fatan kun gamsu wato da ainihin fasil ɗin da kuka samu daga Director Basha, sannan kuma wato mega cameraman yanzu ya dawo da mu akan wato ainihin program. To da haka masu kallonmu, a koda yaushe ba za mu manta da ainihin masu kallo a koda yaushe ba a nan in cikin Injamena da kuma sauran garuruwa da suke tare da sashen Hausa na Radio Television Annasir Mustaqil. To da fatan dai iyaye maza da mata da samari matasa da ƴan uwanmu maza da mata suna fahimta da kuma gamsuwa da irin shirye-shiryen da kuma irin shawarwari da nasihohi da muke ƙoƙarin faɗakar da al'umma. Sannan wannan saƙonni da kuma waɗannan kalmomi da muke kira ga manyanmu jagororinmu a koda yaushe, wato ganin cewa gyara muke nema a kullum, kuma su ma ƙoƙarinsu gyara suke nema. Yau duk wanda aka ce yana da wato jagororin da za su fito su tsaya su je su jagoranci duk wata matsala tashi, wannan ma abin murna ne, abin barka ne, abin farin ciki. Sannan kuma muna kira ga al'umman da suke da labari da waɗanda ba su da labari, wannan tsari dai da aka yi na wannan takarda da take wajensu shafdar dan ka je ka ɗauka ka cike sunayen da kuke da su na maza da suke gidanku tun daga ɗan shekara 18 har zuwa sama, yana da kyau a ce an san sa a wajen magabatansa, sunansa ya rubuta a wajen magabatansa, saboda gudun tsautsayi wanda ka iya zuwa ya dawo, saboda tsautsayi ba shi da rana. To shine jagororin namu da al'umman namu, shugabannin namu suke yin ƙoƙarin wani tsari na cewa a yi abu jumulla guda ɗaya wanda sunan kowa idan yana nan ba dan ba sai an wahala ba wajen tattaro kanmu don taimakawa kanmu da kanmu akan wata matsala da ta shafi dan uwa. Yau in ta shafi wani, gobe za ta shafe ka, jibi za ta shafi waninka. To shine muke kokarin ganin cewa al'ummar tamu mu fahimci juna, mu fahimci matsawa ɗaya, su ma jagororin namu su fahimci juna, su fahimci matsawa ɗaya, in dai dan Allah ake abu. Tunda dai ba ma jin cewa wato su talakawa da ake jagoranta za su zaɓa wa kansu cewa rashin daidaituwar magabatan zai iya zama musu a'ala, a'a. Sannan su kansu jagororin ba san ransu ba ne a ce koda yaushe suna cin kai a tsakaninsu ta ganin cewa an rasa dalili, an rasa matsala wadda sai su suka san kayansu. Idan wannan matsala kuma sun san su suna da wani abu da suke ƙaruwa a ciki yasa suke samun rashin fahimta, to su dawo su daidaitu akan wannan matsala ta yadda za su kowa ya amfani abu. To a yanzu dai muna cikin wannan shiri, mun samu sakonni daga al'umma da dama waɗanda suka turo mana wato message. Daga can muna da wato ainihin Jarma, wato Jarma wanda yake nan Central Suswell
wanda yake daidai nan wato ainihin Eco Bank shi ma ya turo mana wato sakon cewar yana murna da sashen Hausa na radio da television an nasu sannan muna da wato Alhaji Bitara shar da garar da ke Cangasi shi ma ya turo mana sakon sa na cewar yana murna da sashen Hausa na radio da television an nasu musa killa kuma yana jin dadin ainihin shirye-shiryenta sannan mun samu sako daga ainihin al'umman mu Hausawa daga garuruwa da yawa daga nan cikin Injimena na jin dadi da mubaruk na budewar sashen Hausa na radio da television an nasu mustaqilla san haka masu kallon mu zamu rufe program din namu a yau sai wani satin idan Allah ya kai mu za ku iya samu mu a nafsal lokaci karfe 4 zuwa karfe 5 akan frequency 2399 lamba kuma za ku same mu a 6200 ni Muhammad Ishaq Usman wanda kuka fi sani da mallan kalla na kalalatu mai zaburar magana maganin awa Allah wassalam bisalam ma'assalam sai wani satin idan Allah ya kai mu a shakallo lafiya ya koma ale wa ya ajaka ya kuma ya koma gabal da ba wani sarki tare da ku kuma ke dana na dan ana ce ba wani sarki gabal da yamma da mada hauni kudu da arewa ko ta ci zaci ya hakin dambe ce jagwa mun bakure shago mafala kai jama'a duwan da bai ga damben shago ba da sauran kallo mutun dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba la la da ga da ga